جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ci gaba ne da daura da muke yi ta hukuncin wanda ya taba manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da kuma darajoji na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da kuma adalcin da ainihin musulunci yawa ainihin wato wanda ba musulmi ba insha Allah ta'ala. Na'am, yanzu za mu je a gaba ta gaba insha Allah. Gaba ta gaba shine a manhuwan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam. Wane ne annabi mafi girma din nan? Amma ina fil yahudiyya wa nasraniyya. Wane ne manzon Allah a wajen yahudawa da wajen kiristoci, amma kiristoci nagari da yahudawa nagari, amma ma an biya iha alaihimus salatu wassalam, a gaban ma annabawansu. Waye manzan Allah a wajen yahudawa da annabi Musa? Waye manzan Allah a wajen kiristoci da annabi Isa? Mu ba mu bukatar mu san waye manzan Allah, dan mu dama muna bautar Allah ne a bisa saƙon manzan Allah. Amma yanzu muna son jama'a su san cewa waye manzan Allah a wajen wa'innan annabawan Allah da kuma yahudawa. To ga abin da Allah ya ce, qala Allah ta'ala, Allah ya fada a cikin suratul a'rafi, wa khatara Musa qaumahu 70 rajulan limiqatina. Annabi Musa ya zaɓi mutane 70 don su je a wajen Allah, wato su je miƙati. Falamma akhadhatkum ar-rajafatu, yayin da ainihin wato girgizar ƙasa ta kama su, qala sai Annabi Musa ya ce, rabbi law shi'ta ahlaktahum wato min qabalu wa iyaya. Allah da ka so ma kana iya halakar da su kafin yanzu, ni ma ka halakar da ni. Amma Allah a tuhulikuna bima fa'ala sufaha'u minna, Allah za ka halakar da mu saboda laihin da ainihin wawaye daga cikin mu suka yi. In hiya illa fitnatuka, wannan ba komai bane illa fitnaka, jarabawa kace tudillu biha man tasha'u wa tahdi man tasha'u, wadda kana iya wato batar da wanda ka so da ita ka kuma shiryar da wanda ka so da ita. Anta waliyuna faghfir lana, Allah kai ne waliyi muka yi muna gafara. Warhamna ka ji kanmu wa anta khairul ghafirin, Allah kai ne mafi alherin masu yin gafara. Wa katub lana fi hadhihi dunya hasana, ka rubuta mana lada a wannan duniya. Wa fil akhirati, ka rubuta mana lada a lahira. Inna hudana ilayka, Allah mun koma zuwa gare ka. Qala azabi usibihi man ashau, Allah ya ce to azabata ina samar da ita ga wanda na so. Wa rahmati wasi'at kulla shay'in, rahamata ta yalwace dukkan komi. Fasa aktubuha lil ladzina yattaqun, zan rubuta ta ga wanda suke tsoron Allah. Zan rubuta rahamata ga masu tsoron Allah. Wa yutuna zakata, kuma suke bada zakka. Wal ladzina hum bi ayatina yu'minun, wanda suke yin imani da ayoyin mu. Su waye wanda suke imani da ayoyin mu? A cikin at-taura su ne alladzina yattabi'una ar-rasulan nabiyyal ummiya. Ana ji kuwa? Wannan wa annabi Musa ne wa aka saukan mashi da injila da attaura ake wannan magana. Allah ya ce waɗanda za a rubuta ma rahama ta Allah, masu tsaye da sallah, masu ba da zakka, masu imani da ayoyin Allah, su ne allazina yattabi'una rasulan nabiyyal ummiya, masu bin manzo annabi ba ummi, allazi yajidunahu makatuban indahum, wanda suka same shi rubuce a wajensu fit taurati wal injili, a cikin attaura da cikin injila. Ku kalli manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sama, duk wani ba yahudi, duk wani kirista wanda yake da ilimi to ya izko sifar manzon Allah da bushara ta manzon Allah a cikin attaura idan ba yahudi ne, a cikin injila idan kirista ne. Mi annabi yake masu? Ya amuruhum bil ma'rufi wa yanhahum 'anil munkari wa yuhillu lahum at-tayyibati wa yuharrimu 'alayhim al-khaba'itha wa yadau 'anhum israhum wal aghlal allati kanat 'alayhim. Allah ya ce su wa'annan mutanen wato suka bi shi
suka bi annabi suka isko shi a rubuce yana umartu da aikin alheri, yana hana su mugun aiki, yana halatta masu abubuwa na halal, yana haramta masu haram da miyagun abubuwa, yana cire masu nauyin da aka dora masu canda da ƙuƙumi da kunci da aka saka masu wanda da yana tare da su. Sai Allah ce fallazina amanu bihi, wanda suka yi imani da shi. Yahudawa da Nasara ake nufi ba wai mu ake nihi ba, ana ba mu labarin Yahuda da Nasara. Yanzu mu karanka mu za mu yi koyi ne da abin da aka umarci Yahudawa da Nasara game da Annabi Muhammadu. Fallazina amanu bihi, wanda suka yi iman da shi, wa azzaruhu, suka ainihin karfahe shi, wa nasaruhu, suka taimake shi, wa taba'un nura allazi unzila ma'ahu, suka bi hasken da aka saukan mashi, ulaika humul muflihuna, wa'yancan su ne masu cin nasara. Kina duk in ba Yahude ne, in ba Nasari ne, yana cewa la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, ya zama cikin masu cin nasara. Wannan shine abin da Yahudawa suka sani, shine abin da Kiristoci suka sani nagari. La ilaha illa qul ya ayyuhan nasu, kace ya ku ainihin mutane, inni rasulullahi ilaikum, ni manzon Allah ne zuwa gare ku, allazi lahu mulku samawati wal ard, jami'an baki daya, allazi lahu mulku samawati wal ard, wanda shi Allah shi yake da mulkin samai da kasai. La ilaha illa huwa, babu abun bauta bisa cancanta sai shi, yuhyi wa yumitu, Allah shine mai rayawa mai kashewa. Fa aminu billahi, ku iman da Allah, wa rasulihi, da manzonsa, annabiyil ummi, annabi dinnan ba ummi ba larabi, allazi yuminu billahi, wanda shi kanshi annabin yayi iman da Allah, wa kalimatihi yayi iman da kalmominsa, wattabi'uhu, ku bi shi la'allakum tahtadun, dan za ku ci nasara. A cikin wannan aya mun ga cewa da mu musulmi da kiristoci da yahudawa duka abin da Allah tabaraka wa ta'ala ya umarce mu shine mu kare annabi Muhammad, mu taimake shi, mu tsare mutuncinsa, mu bi abin da ya zo da shi, abin da ya hana mu mu hannu, abin da ya ba mu umarni mu yi. Da haka kare manzon Allah ba aiki ne na ustazai kawai, a'a aiki ne dukkanin al'ummar musulmi gaba daya. Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa, al-Imam Bagawi ya faɗi wata magana anan inda yake cewa a cikin suratul Fatahi, qala ta'ala inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira. Allah ya ce ya turo annabi mai shaidu, mai bushara, mai gargadi, lituminu billahi, dan ku yi imani da Allah ta hanyar manzanci annabi Muhammadu, wa rasulihi da manzansa, wa tu'azziruhu, ku ainihin karfafe shi, wa tuwaqqiruhu, ku girmama shi, wa tusabbihuhu, ku ainihin tasbihi ga Allah, bukuratan wa asila. Al-Imam Bagawi da yazo fasara wannan wuri sai ya ce qauluhu azza wa jalla wa tu'azziruhu, yace fihi thalathatu awjihin, yace akwai fasarori guda uku a wurin. Yace ahaduha tudi'uhu, qalahu ba'd ahli lugha, ma'ana tu'azziruhu ma'ana ku bi shi. Athani na biyu tu'azzimuhu, ku girmama shi, qalahu al-Hasan wal Kalbi, wannan fasara Hasan da Kalbi kenan. Athalisu na uku tansuruhu wa tamna'u minhu, ku taimake shi kuma ku kare shi, ba za ku miƙa shi a ci mutuncin shi ba. Wa minhu at-ta'ziru fil hudud li'annahu mani'un, qalahu al-Qatami. Da haka ake kira at-ta'zir a bangaren hudud, abinda Qadami ya faɗa kenan cewa an hana aikata wani abu. To za a cikin wannan ayoyi me suke nunawa? Mazan Allah me ya cancanta ga wanda yake Kirista ne da wanda yake Yahude ne, muddin dai suna da hankali, ballantana musulmi, mi manzon Allah ya cancanta shine a kare shi, a kare mutuncinsa, a daraja shi, a mutunta shi, ba maganar zagi a ciki. Allah ya kare mu. Sannan sai Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa ya ayyuhallazina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabiyyi, kada ku yadda idan kuna magana kar ku daga muryoyinku sama da muryan manzan Allah. Wala tajharu lahu bil qawli, kai in za ku yi magana ma kar ku bayyana da zance ka jahari ba'dukum li ba'd, kamar irin yadda sashen ku kuke bayyanar da sashe wa zance, an tahabada amalukum wa antum la tash'urun, aikin ku zai rushe ba tare da kun sani ba, za ku ridda. Ku kalla daidai da magana
za ka yin kwatsatsa hatta yanzu a gaban a cikin masallacin manzon Allah idan ka je nan daidai makabartan manzon Allah inda manzon Allah yake kwance ɗakin Aisha da shi da Abubakar radiyallahu anhu da Umar radiyallahu anhu idan ka yi kwatsatsa a wannan wurin to ba za ka bar wurin kada musulmi za ka kafarta. Kaga ba maganar zagi ba kwatsatsa ma a gaban manzon Allah kafirci ne. An tahbada amalukum wa antum la tash'urun. Allah kiyaye. Sai Allah ce innal ladhina yaghudduna aswatahum inda rasulillahi wa inda idan za su yi magana sukan rintse muryoyinsu a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ulaika alladhina imtahana Allahu qulubahum littaqwa wa inna sune wa inda Allah ya cika zukatansu da ainihin taqwa. Da haka a yanzu haka malaman sunna idan ana kiran sallah to ba wani zai sake magana. Saboda me ake karantawa? Hadisin manzon Allah ake karantawa, magana annabi ake karantawa. Sai dai aka ce mi ka bibiyi ka koyi abinda mai kiran sallah yake yi ko? To da haka idan ana karatun hadisi haddathana wani qala rasulullah kowa shiru zai yi. Da haka annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam a fadar shi a lokacin da yake karantawa aka ce zaka isko mutane kamar an dora musu tsuntsaye a kansu. Kamar suna da tsuntsaye a kansu suna tsoron idan suka motsa tsuntsun zai tashi haka za su yi gasake suna sauraron manzon Allah domin kar su ba za su daga muryarsu da saboda kada manzon Allah ya ji karhin muryarsu ba. Daga murya a gaban manzon Allah kafirci ne to ina magana kuma zagin sa. Jama'a kuna ji da kyau? Musulmai a ce wai musulmi ya zagi manzon Allah wai an bata mashi da ya zagi manzon Allah haba wannan irin musulunci ne wannan. أولئك الذين امتحن الله قلوبهم للتقوى لهم مغفرة وأجر عظيم suna da gafara a wurin ubangiji ka zo a wajen manzon Allah ko ana karatun hadisi kai shiru ba za ka daga murya ka ba Allah ya yi maka alƙawarin gafara da kuma lada mai girma. To ga wani bangare yace innal ladzina yunadunaka min wara'il hujurati aktharuhum la yaqilun masu kiranka bayan katanga mafiyansu wasu da hankali shi yasa nace maku wanda yake zagi manzon Allah to ba kowa bane illa mahaukaci ko kuma kawai mai girman kai. Walau annahum sabaru hatta takhruja ilayhim lakana khairan lahum da ma sun yi hankuri ka fito da yahi alheri a gare su wallahu ghafurur rahim. Da haka aka ce hatta a ladabi na malaman sunna bai kamata ka zo karatu ba malam ya sanya maka lokacin karatu ka zo karatu karhe 2 sai ka isko malam ya dan kishin gida bai kamata kai mai sallama ba ka bari ya farka mana shi yafi a ka'ida da bi ai mun karanta littafin a nan cikin wannan masallacin ko karatun ta'allil muta'allim tariqat ta'allum sai Allah ce innamal mu'minuna alladhina amanu billahi wa rasulihi wa inda suke imani da Allah da manzansa wa idza kanu ma'ahu ala amrin jami'in idan suka kasance tare da shi akan wani lamari da ya hada su lam yadhhabu ba za su tafi ba hatta ya ta'adhinuhu sai sun nemi izinin sa kaga girmamawa kenan ko innal ladhina yasta'dhinunaka wa suke neman izininka ulaika alladhina yu'minuna billahi wa inna su suka yi imani da Allah wa rasulihi da manzansa fa idza ta'adhanuka li ba'd sha'anihim idan suka nemi izininka daga wani bangaren sha'anin su fa dhal liman shi'ta minhum kai izini ga wanda ka ga dama daga cikin su wastaghfir lahumullah ka nema musu gafara Allah inna Allah ghafurur rahim. La taj'alu du'a ar-rasuli kada ku yadda ku sanya kiran da kuke yi wa annabi Muhammadu bainakum a tsakaninku ka du'a ba'dukum ba'da kiran manzon Allah ba ka ba kiran kowa bane balana a ce zagi jama'a kira na manzon Allah shi din ka kira shi da daraja to kiran ma sai kai hattara da kaka kafarta. Kada ya alamun lazina ya tasallaluna minkum liwaza Allah ya san suke zare jiki su zare su tashi tahiyar su babu izini falyahdhar lazina yukhalifuna an amrihi lalle wanda suke sa'an umarnin annabi su ji tsoron an tusibahum fitnatun wata musiba ta same su aw yusibahum azabun alim ko kuma wata azaba mai radai ta same su hatta tashi fadar manzon Allah annabi na nan to munafukai ne suke laɓewa bayan fila su laɓe bayan wani sai su zare jiki su fita sai munafukai amma mumuni bai iya tashi ko fitsari yake ji zai ci gaba da rike fitsarin nan ko kuma ya nemi izini idan ya nemi izini in Allah ya ga in annabi ya ga dama ya yi mashi izini ya ce to tafi sannan sai ya ce to Allah ya gafarta maka in kuma annabi bai ga dama ce tsaya nan to in ko annabi ya ce tsaya to kuma Allah zai maganin fitsarin
saboda akwai inda tashin su a wuri matsala ce. Haka ladabi, mu an ladabtar da mu yadda ya kamata a tafi da annabi Muhammad dan Abdullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Qala al-Imam al-Baghawi, ba sai mun karanta wannan ba. Fa aqulu ha huna bi mil'i fami, to anan da wa'annan dalilai da muka karanto na darajar manzon Allah kaɗan daga ciki za mu iya cewa da cike da baki bi isatil hayatu ala wajhil ardi yasubbu nabiyyana wa rasulana wa shafi'ana man sha'a wa yakuffu anhu man sha'a. Tir da rayuwa akan bayan ƙasa idan dai har manzon Allah annabinmu, manzonmu, mai cetonmu ya samu wani matsayi a duniyar da muke rayuwa, wanda ya ga dama ya zaga, wanda ya ga dama ya kame harshen sai ya kame, to wannan rayuwar ba ta da amfani a bisa bayan ƙasa. Duk wata ƙasa, duk wani al'umma da aka waye gari manzon Allah ya sauko daga inda yake a wurin Allah rabbul alamina da a wurin al'umman musulmi, a ce mai zagi ya zaga, mai bari ya bari, to wannan rayuwa ba ta da amfani a bisa bayan ƙasa. Kwarai kuwa. To saboda me? Saboda abin da ya gabata cewa zagin manzon Allah zagin addini ne gaba ɗaya. Fasabun nabi, mai zagin annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, la ya khalu an kaunihi yahudiyan aw nasraniyan aw majusiyan aw zindiqan aw mulhidan. Duk wani wanda zai zagi manzon Allah ko ya taba shi, to ba dai zai fita ba, imma dai ba yahude ne ko kirista ko ba maguje ko zindiki ko mulhidi. Fa hukumu man ta'ana fi janabir rasulil a'zami sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Mun zo akan daga cikin hukunce-hukuncen da muka wada guda hudu ko? Hukuncin wanda ya zagi manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ar-riddatu, shine ridda in kana musulmin, idan musulmi ne. Thumma al-qatlul qatl, sannan kuma kisa, kuma babu yahiya. Wa kadhalika al-kafiru, haka kafiri yuqtalu ana kashe shi illa an yuslima, sai dai idan ya musulunta. Shi wannan shine hukunci kawai. In musulmi ne ya hada zai hada abubuwa guda nawa? Guda biyu, ridda da kuma me? Da kisa. In kuma kafiri ne, dama kafiri ne shi ko? Menene? Kisa. Amma in ya ce la ilaha illallah muhammadun rasulullah, sai ya ce to ka sha. Wannan kalma ta cece ka, saboda al-islamu ya ju ma qabalahu. Jama'a ina fata an ji ko? Wallazi yatawalla al-qatla hum wulatul umuri, wa'inda suke jagoranta kisa din nan, da wanda an musulmi ya zage manzon Allah, da wanda akahiri ya zage manzon Allah, ko da annai amana ne, wa'inda suke jibinta kisa din, to su ne wulatul umuri, gwamnati take kisa. Wa huwa al-asl wal ahsan, kuma wannan shine asali kuma shine mafi kyau. Illa idza kanat al-hukumatu la taqumu bi tanfidh al-i'dami alayhi, sai dai idan an waye gari hukumar ba ta iya zartar da kisa akan shi, to anan fal ummatu al-islamiyatu taqumu bi i'damihi himayatan an baydati ad-din al-islami. Idan an waye gari gwamnati ba ta yi, to anan dole ita hukumar musulmi, ita al'ummar musulmi gaba daya ta yi ittifaki, ta yi dubaru, ta yi shiri, ta yi tsari na kashe duk wanda ya taba manzon Allah. Idan hukuma ba ta yi, amma haƙƙin wane farko? Wannan babu ja ga kowa, kowane musulmi a duniya ba ya da ja haƙƙin kashe wanda ya zage manzon Allah. Namiji ne ko mace, kahiri ne ko musulmi ne. In kahiri ne sai in ya musulunta, to za a bar shi. To hukuncin kashe shi ko kuma haƙƙi wanda adda haƙƙi wanda yake da hurumi shine ita gwamnati. To amma idan gwamnati ba ta yi, yawa ba ta kashewa, to wajibi ne ga al'ummar musulmi su kashe shi. Amma kashewa din kama a'a, in amkana zalika, idan haka din ya yiwu, da hayaniya a'a, ba da hayaniya ba, babu zanga-zanga, ba za ku zo ku yi zuga ba, za ku je gidan wanda ya zagi annabi Muhammadu ku kashe shi, ba a yin haka nan. Ba za ku tura wata da waga ba, ku je ku ce yanzu bari ku zo da ashar da waye za ku kone wanda ya zagi manzon Allah. Idan kuka yi haka za ku yi ta'addanci.
domin ba in za a yi kujera ku 10 za ku je ku kashe ke mutum guda, sai face an samu wanda daga cikinku ya fita daga cikin doka ko saboda fushi ya fita daga hayyacinsa ya wa wani wanda bai taba manzan Allah ba ta'addanci. Ga ka'ida ta musulunci wannan wanda ya taba manzan Allah to shi ne za a aika lahira shi kadai, ba a taba kowa, ba za a kone gidan kowa ba, ko gidan shi din bai kamata a kone balantana kuma in an kashe shi a ce a kone shi, ba a kone shi, kashewa kawai za a yi. Sa'an nan idan an kashe shi ko ba za a banka ma shagonsa ko gidansa wuta ba, haramu ne, duk wannan haramu ne gaba daya. To kenan al'umma musulmi idan gwamnati ba ta kisa, to me ya kamata ita ta kisa ko? To amma a bisa me? A bisa tsari. Kuma wallahi mutumin da ya zage manzon Allah gano shi za a yi, za a ci gaba a ta mutaba'a nashi, a ta mutaba'a ana bin sa hankali, ana bin sa hankali har a samu lokacin za a kashe shi ba tare da wasu sun sani ba ma. Kwarai kuwa, amma dole ya mutu, kuma wannan shi ya yi tasiri. Amma ka zo kawai shikenan an zagi manzo Allah haya an kashe an kone, ina ba shi da wani amfani, domin dole an yi barna, an sa'a ma shari'a Allah. Shi ɗaya za a kashewa kuma ba za a ƙone gawa shi ba, haramun ne a ƙone gawar musulmi, mutum wanda aka kashe ko an ne ko musulmi ba a ƙone gawar shi. Kashewa za a yi kawai shi kenan an huta, shi a hukunce shi, kada ka ƙara, kada ka yi abin ta'addanci, amma bisa tsari. Ina bar jama'a sun ka kenan muna buƙatar jagoranci ko a tsakanin mu al'umma muna buƙatar jagoranci tare da ainihin sirri, tare da sirri mai zurfi. Kuma wannan shi zai sa mutum yana tsoron ya taɓa manzon Allah. Dan yanzu idan ya taɓa manzon Allah bai san suwa yake tare da su ba. Dan idan ya taɓa Annabi Muhammadu, ka gane, to waɗanda suke kusa da shi su za a kai ma labari. Ce to wannan wane kaza wanda yake aiki tare da kai wuri kaza ya zagi Annabi Muhammadu, ya tabbata ba kazafi bane. Ce to a shikenan magana ta kare ko shikenan. Ga wanda ya sani. Yawwa, kwatsam kawai sai kawai an kama shi da kisa, kuma ba wai duka na kisa ba, a kisa kawai. Idan akwai kisan kisa, akwai kisa na ladaba, kisan kisa za a yi mashi kawai. Idan aka cafke shi da kashi da ya ji an cafke shi ya san kawai ya bar duniya. Haka aka yi mai, to kun ji haka ake mashi. Jama'a na faɗa an gane ko? Saboda haka sai kawai an ce an kashe wani, ya taɓa zagin Annabi Muhammadu. Can zai gaji an kashe wanci, aiku ta taɓa zagin Annabi Muhammadu. Can zai gaji an ce an kashe Salman Rushdie, ya ku taɓa zagin Annabi Muhammadu. Kun gane magana ga? Haka ake yi. To kaga wannan shi zai ba mu dama duk wanda ya taɓa manzon Allah bai isa ya taɓa hitowa ba kuma. Daga lokacin shi kan shi ya zama kansa bala'i, sai dai ɓoyo. Kun gane maganar? Amma idan aka wa gari aka yi zuga, shikenan sai ita gwamnati ta tura 'yan sanda, ta tura sojoji, shikenan kawai sai a je a ta kashin ku. Kun gane maganar? Kaga bai ba, kuma ba ku kashen ba, a kama shi a ɓoye shi, ku kuma a kakkama ku a ci mutuncin ku. To haka ake yi. Li'anna arwahana, me yasa ba za mu ba wanda ya kashe Annabi Muhammadu ba ko da gwamnati ta bashi? Me yasa ba za mu bari ba? Li'anna arwahana, domin rayukan mu gaba daya, wa ummahatina, da ma iyayenmu, wa aba'ana, da uwayenmu mata, da iyayenmu maza, da matayenmu, da mutanen duniya baki daya, fida'un, fansa ne ga Annabi Muhammadu. Shi ga ka'ida da za a ce manzo Allah na raye, duk duniyar musulmai gaba daya a ce ko a taɓa manzon Allah ko a kashe ku, to gaba daya wajibi ne duk duniya ta yadda a kashe ta manzo Allah ya rayu. An fahimci ko wannan bayanin? Ga ƙa'ida in aka taɓa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, aka tara duk musulman duniya kaf, da na Saudi Arabia, da na ƙasashen Laraba, da na ƙasashen Amerika, da na ina, duk duniya gaba ɗaya maza da mata a ce to yanzu ko dai a kashe manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ko a taɓa shi, ko kuma ku yadda ku duk a kashe ku. To abinda an wajibi gare mu shine mu yadda duk a kashe mu gaba ɗaya, a bar manzon Allah ya tsira. Kuma haka sabai suke yin kirari, fidaka abi wa ummi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Jama'a na fata an gane ko? To wannan shine
wa qad taqumu al-hukumatu bi ta'dibihim li ta'jilihim qatalahu min duni idhniha ma'ana min duni idhnihim kenan ko idhnil hukuma la li dhanbin irtakabuhu. Ga wata magana ga ka'ida ta shari'a da muke karanta ta musulunci, abinda muka karanto kuma za mu karanta muku shine idan ainihin wani ya yi gaugawa ya kashe wanda ya zagi manzon Allah, sai hukuma ta gane sai ta kama shi, me yasa kai gaugawa kai kisa ban kawo ba, to ita yanzu hukuma tana da dama ta kama shi ta yi mashi horo saboda ya yi gaugawa, ba dan yana da wani laihi da ya yi ba a wurin Allah na kisan wanda ya zagi manzo. Abubuwa ne guda biyu, ya yi laifi wa hukuma kuma a musulunci laifi ne ka zartar da hukuncin da gwamnati take zartawa. Kun gane magana? Hukunci da gwamnati take zartawa wannan haƙƙin gwamnati ne, kai kai laifi ne, kuma hukuma tana damar ta ladautar da kai. Amma kisan arniya ko kuma arne da ya zagi manzon Allah ko nufin zai zagi manzon Allah, shi a kashe shi kuma wajibi ne. Yanzu an samu abubuwa guda nawa, ka aiwatar da wajibi amma kuma cikin aiwatar da wajibin kuma ka yi kuskure, to wannan kuskuren hukuma in ta ga dama sai ta kama ka sai ta ce to daga yau ka kara, sai ta yi maka ta'aziri. Me yake da ta'aziri? Ta ga dama ta yi maka a tsare ka, a yi maka fada a cikar ka sake ta shi ka tafi. Kun gane maganar? Yawa tana iya maka ta jakurce kar ka kara, ka bari mu za mu yi. Idan ne za ta yi to gobe idan wani ya sake shi sai a kawo mata. Ina fata an gane ko? Wannan ita hukuma tana da wannan, amma ho ba dan wai yayi laihi ba. Za mu karanta wannan in Allah da filla jama'a. Kwarai kuwa. Aka ce thumma taqumul hukumatu bi qatli man ta'ammada fi da'anihi sallallahu alaihi wa alihi wa sallallahu. Daga baya ita kuma hukuma idan ta gano mutane suna ɗaukar doka da hannunsu, to sai ta ɗauki mataki na ɗaukar doka da hannunta ita, kuma abun ya bayyana. To duk wanda yake masoyin Allah ne kuma mai biyan addini ne, ba ɗan hauragiya ba ɗan ƙwaya ba zai sake ɗaukar doka da hannun shi ba. Bari in sake nanata muku wannan magana. Idan ainihin hukuma ta ɗauki doka da hannunta kuma aka tabbata tana ɗaukar doka da hannunta, to duk wani musulmin da ya ɗauki doka da hannun shi game da kashin wanda ya kashe annabi, to yanzu shi wannan ba musulmin ƙwarai ba ne, kuma ɗan ƙwaya ne kawai. Amma in dai gwamnati ba ta ɗaukar doka da hannunta, to dole al'ummar musulmi su ɗauki doka da hannunsu, amma a bisa me? A bisa tsari, kuma dole a kashe shi. Jama'a kun fahimci maganar nan? Abin da muke so matasa su samu saiti, kada ku yadda ku dinga jama kan ku jidali da abin bai kai haka ba. Sai a bi a hankali. Akwai suka zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kada mu ci lokaci akan wannan fage, muna da maganganu da yawa a ciki. Ba a kashe su nan ba rana aka kashe su ba. Haka aka zaɓi wasu mutane, aka zaɓi wani mutum guda, aka ce waye zai je maganin wani. Annabi ya ce waye zai je ya kaso min wani. Sai wani ya ce a sa ni ne zan tafi. Sai ce amma a haɗan da yara guda biyu. Aka bashi yara guda biyu suka raka shi, suka je suka bi a hankali bisa tsari, sai suka ɗauko kanshi. Ku guji zanga-zanga, mun sha faɗa a wannan masallaci, babu zanga-zanga a musulunci. Kada mutane su je su ja ku waɗanda suke da aƙidu marasa kyau ku yi zanga-zanga. Yawa a ɓata 9-10 bata menene ake cewa? Yawa. Wa zalika khawfan lintishar balwa inda amatin nasi. Abin da yasa aka ƙayyade wato kisan wani ga hukuma shine don tsoron kada hayaniya da bala'i ya game al'umma. Wani yana jin haushinka ko yana kishinka ko saboda gaba siyasa ko na makamancin wannan, ya ce kawai ka zagi manzon Allah, sai a tar maka kawai sai a kashe sai a ƙone.
amma idan abin ana bin shi a bisa tsari na addinin musulunci, dan shi addinin musulunci ko ni karan kaina dole idan ina da tsari. Balantana mun kai mu biyu dole muna da tsari, balantana mu kai mu uku dole muna da tsari. To duk jama'a da suka kai su uku su hudu su biyar kaga sun jero sun ce za su yi zanga-zanga, to sun kauce ma tsarin Allah da manzon Allah, domin babu abin za su yi sai banna. Radda aka nuno 'yan uwa da suka kashe Debora, Allah saka mu da alkhairi. Daga baya sai aka turo hotuna cewa ana zanga-zanga za a zo har gidan sarkin musulmi. Ina ganin wani na gatarin isa na ce to sai ai banna wurin nan. Mai ɗaki na tana ta ce Allah na ce wala sai ai banna wurin nan. Ba a ko bari ba sai da aka kashe mutum. Saboda haka ba a zanga-zanga, tsari ake yi. Ku je ku dai manya-manyan malaman ku su ba ku shawara. Kuna da mutane a cikin ku ba mu son mu faɗe su, sun san diyya da ake tsara abubuwa. Kada ka taba wanda bai taba manzon Allah ba, amma duk wanda ya taba manzon Allah to yi dubara za kai ka aika shi lahira. Tunda gwamnati ba ta yi, in kuma gwamnati ta yi shi ta hutar da mu. Na'am? Yawa ba magana a yi bidiyo kwabar a tura mu duniya, wannan shi ma matsala ce. Ba bukata, ibada ce. Yadda kasar sallar azhar take baka bukata kai bidiyo kwabar ka tura, haka kashe wanda ya zagi manzon Allah yake. Baka bukatar bidiyo kwabar ka tura, baka bukata. Duk irin wani abu ya kamata mu faɗakar da kanmu jama'a. Wannan abu kawai yana ƙara matsala ce kawai wallahi. Allah kiyaye. Abin da yake da kyau shine duk wanda ya zagi manzon Allah to daga ran nan bai sake zaman lahiya, dan ya san yana cikin target, kuma bai da tabbacin cewa matar shi ba ta iya kashe shi. Haka ake so. Dan yanzu idan aka gano wani ya zagi manzon Allah, ana iya gaya matarsa a kira shi to mijinki ya zagi Annabi Muhammadu, saboda haka ki sai zaki ki kasai, kuma sai ta kasai. Ƙwarai ku sai ta kasai. Kaga kenan daga nan ne za a san cewa lallai yanzu ka taɓa manzon Allah hatsari ne ga kowa. Kaga shi kenan mu da ma abin da muke so a gano kenan, a bar mu na manzon mu, a bar shi a daina taɓa shi, namu ne. Yawa mu namu ne, bai ko wallahi bai taɓuwa. Duk wanda ya taɓa shi wallahi sai mun kashe shi, amma ba kashi na hauka da tsari. Yawa kada kai tsammanin ka zagi manzon Allah ya ka shekara 10 ko to karka damu, kisa na zuwa kanka in Allah ya da, insha Allah sai ya zo kanka. To wannan shine. Na'am. Wa qabla al-khawd fi al-mawdu'i, kafin mu ainihin kutsa a cikin wannan magana ta mu da yanzu mu shiga magana ba. Na ta'arrafu shay'an an al-kufari, za mu dan san su wai su waye kafirai tukun. Wa mawqifahum wa mawqifin kenan musamman matsayin su tujahana na hanu ma'ashirul muslimina. Kafin mu shiga maudu'in yana da kyau mu dan san su waye kafirai tukun. Duk da dai musulunci yayi musu adalci ko? Za mu faɗi adalcin da ayi musulunci yayi musu. Su waye kafirai? Abin da yasa yake da kyau mu dan karanta wannan ayoyi da na Qur'ani da manzon Allah ya zo da su, dan al'ummar musulmi 'yan siyasa waɗanda suna son addinin su amma siyasa suke yi, da manya-manyan 'yan kasuwa da sauran mutane su san suwaye kafirai, don su san idan za su yi magana akan sha'anin addinin su to su san za su yi magana. Faƙulu ya ayyuhal gayuruna linabiyihim, ya ku masu kishin annabinsu. Ban ji kun ansa ba. Wal gayuruna lidinihim, ya ku masu kishin addininsu. Wal gayuruna ala tarbiyyati auladihim wa zurriyatihim, da masu kishin tarbiyyar 'ya'yansu akan addinin zuriyarsu. Wal gayuruna ala daulatihim almuslimatil mahbuba, da masu kishin daularsu. Ta'alau nasda'u bil haqqi, ku zo mu tsage gaskiya qabala an yamna'ana al-kuffaru bi musa'adati kullin min mutakaddirin fi aqidatihim qalilil ikhlasi kathiril jahli harisil mali wash-sharafi mimman yuntasabuna ila al-ilmi. To ku zo mu tsage gaskiya kafin kafirai su hana mu.
wannan kira ne zuwa ga 'yan siyasan mu gaba ɗai, domin al'amarin ya yi shahuwar 'yan siyasa da manya-manyan 'yan kasuwa da sarakuna manya-manya, kai abin ya fara shahuwa har da manya-manyan malamai. To ku zo mu faɗi gaskiya tun kafin kafirai su hana mu, tare da ainihin taimakon masu gurɓatatta aƙida, musulmai amma masu gurɓatatta aƙida, masu yawan jahilci, masu mugun kwaɗayen duniya, masu mugun son mulki, daga waɗanda ake danganta ma ilimi amma sun yi kusa ga jahilci, da kuma jahilan ƙadatil musulmi na sufaha, da jahilan jagororin musulmai wawaye. Ku zo mu faɗi gaskiya tun kafin a hana mu. Wannan kalma na ku zo ya ku musulmi mu faɗi gaskiya kafin a hana mu, ba yau aka fasa aka saba hana faɗa gaskiya ba, don wallahi tallahi ni fi nazari wa fikiri ina ganin in dai al'umman musulmin Najeriya sun ci gaba da yadda suke a haka, musamman shugabanni da sarakuna da 'yan siyasa, to sai an waye gari abinda ake da'awa na yi wa ƙur'ani kwaskwarima to sai an yi shi. In dai an ci gaba a yadda ake haka, to da'awar da kafiran duniya, masuniya, yahudiya, nasaraniya take yi na sai an yi kwaskwarima ga ƙur'ani, sai an yi kwaskwarima ga hadisi, sai an ciccire wasu ayoyi, an ciccire wasu hadisai, da'awar da ake yi to sai ta faru in dai al'ummar musulmi ba su faɗaka ba a kan sha'anin addininsu. Bari mu je gaba. Kama fu'ila zalika bil anbiya wa rusuli, kama abin da aka aikata da annabawa da manzanni. Ai an nemi annabawa da manzanni kar su faɗi gaskiya, hatta annabi Muhammadu ai an nema ko, kuma an ma hana shi ai, amma bai hannu bane. Wasa'il ulama'i rabbaniyin da kuma malamai, Allah ce wa ka ayyin min nabiyyin ko wa ka'in min nabiyyin qutila ko kuma qatala ma'ahu ribbiyuna kathirun fama hanu lima asabun fi sabilillahi wa ma da'ufu wa mastakanu wallahu yuhibbu sabirin wa ma kana qawluhum illa an qalu rabbana ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa tawaffana ma'al وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين فآتاهم الله ثواب الدنيا وحسن ثواب الآخرة والله يحب المحسنين. الله وكأين أو تقراء وكائن من نبي أو تقراء من نبي قاتل أو رواية قتل معه ربيون كثير. الله يأتي ديوا النبي قاتل وقتل شيء دادين سنين قراءوي qatala wa qutila, ya yaƙi kuma aka kashe shi. Ma'ahuri biyu na kathirun, tare da shi akwai malamai waɗanda aka wa tarbiyya bisa sunna Allah, bisa sunna wannan annabin. Fama wahanu lima asabun fi sabilillahi, abin da ya same su na musiba kashe musu annabi bai ainihin raunana da su ba, wa ma da'ufu ba su yi rauni ba, wa matakanu ba su yi ƙasa a gwiwa ba, wallahu yuhibbu sabirin, Allah na son masu haƙuri. Kaga kenan an yi lokacin da ba ku ba a hana ku magana ba, amma yi lokacin da aka kashe annabawan Allah. Ai a ce bar magana ya fi sauƙi bisa ga a kashe ka ko? To mu a nan in muka yi wasa, al'ummar musulmin Najeriya, 'yan siyasa da sarakuna sai sun kai mu baya, an waye gari an hana fassara wasu ayoyin alkur'ani da za mu karantawa a yanzu. Allah kada ya gwada mana wannan lokacin. Amma waɗanda suka samu kansu an takura masu, an hana su waɗa gaskiya, an ma kashe su, wa ma kana qaulahum illa an qalu rabbana ighfir lana dhunubana, Allah gafarta mana dhunubanmu wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wa sunna al-kafir. Suka ce Allah ka tabbatar dogadogen mu wa sunna al-qawmil kafir, ka taimake mu akan mutane kafirai. Allah ya ba su ladar duniya da kyakkyawan ladar lahira. Allah na son masu kyautatawa. To bari mu ji.
suwaye kafirai, mu zo mu karanta wannan ayoyin kafin a hana mu. Kuma 'yan siyasa ina kira gare ku don Allah ku daure ku saurari ayoyin nan, cikin ƙur'ani suke, ƙur'anin da aka sauka ma annabi Muhammad, wanda duk a gidajenku akwai shi, amma na san ba ku haddace wurin ba, kuma ba ku bi ta kan wurin ba. To ya kamata ku san da wannan, kuma sarakunan gargajiya wanda ba ku yi ilimi ba, kuma ku saurara ku ji wannan ayoyi, ku ji suwaye kafirai. Allah ya ce innal ladhina yakfuruna bi ayati llahi wa yaqtuluna nabiyyina bighairi haqqin wa yaqtuluna alladhina ya'muruna bil qisti minan nasi fabashshirhum bi adhabin alim ulaika alladhina habitat a'maluhum fid dunya wal akhirah wama lahum min nasirin. Suratu Ali Imran aya ta 21 zuwa 22. Allah ya ce innal ladhina yakfuruna bi ayati llahi, lalle wanda suke kafirce ma ayoyin Allah. To dan siyasa da kai sarki, da kai malami mai neman shiga ga gwamnati, kaji wa'inda suke kafirce ma ayoyin Allah. Wa yaqtuluna nabiyyin, suke kashen annabawan Allah. Ba maganan malami ba, ba magana a hana malami wa'azi ba, a hana shi fassara Qur'ani da ya fassara a ce yayi fassara ta 'yan ta'adda, ba wannan ba. Kashe ku za su yi nan gaba, wallahi sai sun kashe ku. To gashi wa yaqtul nabiyyin, suna kashe annabawa bi gairi haƙƙin, ba wani haƙƙi. Sannan me wa yaqtul ladina ya'muru bil qisti min nas, kuma suna kashe wa'in suke umarni da adalci daga cikin mutane. Bayan annabawa su waye suke umarni da adalci? Malamai ko? To aikin kafirai su ne su kafirce ma aya Allah, ɗaya kenan, su kashe annabawan Allah, biyu kenan, su kashe malamai masu bin hanya annabawan Allah, uku kenan. Allah ce to kai musu bishara da azamin radadi. Ulaika alladhina habida a'maluhum, ce sune ayyukansu suka ɓaci fi dunya wal akhirah wa ma lahum min nasirin. Fal haqqu alladhi yajibu gaskiyar da ta zama wajibi ala kulli muslimin an yaz'a bihi wa yadhharahu huwa ayyuhal muslimun al-uqala huwa ibanatu ma fi hadhihi al-ayat al-atiya. Gaskiya da zamu faɗa mu ji ta cikin wannan ayoyin ga sunan zuwa. Na farko Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu, ya kun da kuka imani, 'yan siyasa da waɗanda suke kai da waɗanda suka samu suka ci dalage suka ba su abin nan ko suka ba su ƙuri'a, da sarakuna waɗanda suke a kai, da 'yan galadimomi da suke jira, da kuma ainihin 'yan kasuwa manya. To ku saurara daga nan cikin ƙur'ani aya ta 150 cikin suratu Ali Imrana zuwa ta 149 zuwa ta 150. Allah ce ya ayyuhal ladhina amanu, ya kun kai imani, in tuti'u alladhina kafaru, idan kuka wa kafirai da'a, yaruddukum ala aqabikum, za su mayar da ku akan digadiginku, fatan qalibu khasiriyan, ku juya kuna masu asara. Balillahu maulakum, Allah shine majibincinku, wa huwa khairun nasiriyan, kuma shine mafi alherin mai baku nasara a cikin zabe, baku nasara a cikin sarauta, baku nasara a cikin harkar kasuwancinku, baku nasara a cikin shiga aljanna da tarbiyyar yayanku. Amma in dai kuka bi kafirai, to sai sun kafartar da ku. Kaga wannan kira daga duk kowane musulmi ko? Amma me yasa na keɓance 'yan siyasa a ciki? Saboda su ne manyanmu, su ne za su iya zuwa su haɗa kai a hana mu faɗar ƙur'ani, a hana mu faɗar sunna annabi Muhammadu. Idan mun kiya su kama su ɗaure ko su kashe. To kuma za ku kafarta idan ba ku dawo cikin hayyacinku ba. Ai alamar karici ya zo a ce wai an zage manzon Allah kuma an kare wadda ta zage annabi Muhammadu. Ai alamar kafirci ya fara shiga ai. Allah shirye da mu baki daya. Sannan sai Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa ya ayyuhallazina amanu in tuti'u fariqan min allazina utul kitaba yaruddukum ba'da imanikum kafirin. Wa kaifa takfuruna wa antum tutla alaykum ayatullahi wa fiikum rasuluhu wa man ya'tasim billahi faqad hudiya ila siratin mustaqim. Ya ayyuhallazina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Allah ce ya ayyuhal ladina amanu, ya kunu kai imani,
shikenan magana ta ƙare. Abin da muke nema kenan. Dan siyasa kana da imani idan sarki kana da imani idan babban dan kasuwa kana da imani babban malami da ka fara samun shiga ga gwamnati kana da imani to Allah ya ce in tudi'u fariqan min alladhina utul kitaba, idan da za ka bi wani bangare ma kawai na waɗanda aka bai wa littafi kiristoci da yahuda, waɗannan abokanku classmate ɗinku ko, to idan kuka bi su ba duka ba, wasu ya ruddukum ba da imani kun kafirin, za su mayar da ku kafirai bayan da kuna da imani in dai kuka bi su. Wa kaifa takfurun, amma akwai abin mamaki, ta yaya za ku kafurta wa antum tutula alaikum ayatullahi, ana karanta muku ayoyin Allah. To billahi la ilaha illa huwa, ayoyin Allah da za a karanta muku ku bijire ma kafirai, ba za ku miƙa kai bori ya hau ba, su ne wa'annan ayoyin, to za a hana. Ta yaya za a yi ku kafurta ana karanta muku ayoyin Allah, wa fikum rasuluhu, sannan a cikin ku ga manzansa. To sai aka zagi manzon Allah, kuka ce a'a to ba a kyauta ba, da aka kashe wanda ya zagin. Ba haka ake yi ba. Idan ba za ka yi komai to ka bakin ka ga shiru koko, kuma ya kamata ka yi wani aiki karkashin ƙasa na kare annabi Muhammadu, dan billahi la ilaha illa huwa, baka zo duniya ba sai saboda ainihin ka yi addinin musulunci. Ba ka yin addinin musulunci babu annabi Muhammadu. kuma khalaqal jinna wal insa illa liya'budun. Allah ya ce wa man ya'tasim billahi, wanda duk yayi riko da Allah, faqad hudiya ila siratin mustaqim, an shirya da shi zuwa ga hanya madaidaiciya. Ya ayyuhal ladhina amanu, ya kun da kai imani, dan siyasa kake, sarki kake, babban dan kasuwa kake, babban malami kake da kake fatan ka shiga gwamnati, to ittaqullaha, ku ji tsoron Allah haqqa tuqatihi, hakikanin tsoronsa. Wala tamutunna, kada ku yadda ku mutu illa wa antum muslimun, sai kuna musulmai. Duk mutumin da ya kuskure ya mutu yana kahiri, ya jama kansa zaman duniyar banza. Ga wata aya a cikin suratul ma'ida, ya ayyuhallazina amanu la tattakhidhul yahuda wan nasara awliya'a, ya kun da kai imani, kada ku riki yahudawa da kiristoci majibintanku. Ba'dukum awliya'u ba'd, ba'duhum awliya'u ba'd, sashen su majibintan sashe ne. Wa man yatawallahu minkum, duk wanda ya jibince su daga cikin ku, fa innahu minhum, to shi mun mara shi a cikin su. Ya zama cikin su, ya zama me? Ya zama arni. Inna Allah la yahdi al-qawma zalimin, Allah baya shirya mutane wanda suke azzalumai ne. Sannan sai Allah ya ce cikin suratul ma'ida, tauba kai, ya ayyuhal ladhina amanu la tattakhidhu aba'akum, kada ku riki iyayenku wa ikhwanakum da yan uwanku awliya a majibinta, in istahabbul kufra, idan sun so kafirci al imani akan ainihin imani. Ko da uwa da uba idan suka zaɓi kafirci, to kasu zama su ne majibantanka. Amma anan majibanta ana nihin ba za ka sayan masu ba, ba za ka saye a gare su ba, ba za ku zauna ƙasa guda da su ko gari guda da su ba, a duk ba haka ba. Manzon Allah ya zauna ƙasa guda da kafirai, ya yi hulɗa da kafirai, ya sayan masu, sun sayan mashi. Amma jibantaka da ba da amana da ɓangaren abin da shahi mulki, ka ɗauki kanka ka zarga igiya ka miƙa ma kafiri ka ce kai ne shugabana, to zai koyi hangenka, zai yi hangen ɗinka. Wannan wa Allah ya faɗi ba a zamfari ba. Wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum, kuma sannan kudin kun zama azzalimi, da haka Allah ba zai taɓa shirye da ku ba. Aka ce hatta iyaye ba a yadda a bi su. Wa man yatawallahu minkum fa ulaika humuz zalimun, wanda ya bi iyayensa akan kafirci to ya zama cikin azzalumai. Wuri ya ƙure muna, bari mu jinkirta, idan Allah subhanahu wa ta'ala ya kai mu gobe sai mu ci gaba da sauran ayoyin in Allah tabaraka wa ta'ala ya yarda. Har yanzu mu kai ga maganar batun tattaunawa akan hukuncin wanda ya zagi manzon Allah ba a cikin Qur'ani, da wanda ya zagi manzon Allah a cikin hadisi Annabi Muhammadu, da maganganun manya-manyan malamai. Amma Allah kai mu gobe lahiya. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.